Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Addis Ababa na kasar Habasha domin halartar taron kolin shugabannin gwamnatocin kungiyar haɗin kan kasashen nahiyar Afirka ta AU. Shugaba Tinubu zai gabatar da jawabi ne a yayin taron kwamitin zaman lafiya da tsaro na kungiyar ta AU, inda tattaunawar za ta mai da hankali akan matsalolin tsaro da ke addabar nahiyar a halin yanzu, ciki har da batun kazancewar rikici a jamhuriyar demokradiyyar Congo. Shugaban, wanda ya sauka a Habasha a daren jiya Alhamis, ya samu tarba a filin saukar jiragen sama daga mukaddashin jami'in kula da tsare-tsaren diflomasiyya na kasar Eshitu Legacy da ministan harkokin wajen Najeriya Jakada Yusuf Tugga da babban jami'i a ofishin jakadancin Najeriya da ke Habasha Jakada Nasiru Aminu. An tsara cewa shugaba Tinubu zai dawo gida Najeriya a ranar Litinin 17 ga watan Fabrairun da muke ciki. Nan kuma Najeriya ta yanke shawarar kafa rundunar musamman da nufin kare turaku da kayayyakin lantarkinta. Yanzu mun yanke shawara tare da ministan lantarki akan samar da rundunar da muka sanya wa suna da askarawan lantarki, kamar yadda ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji Ojo ya bayyana sa'ilin da ya bayyana a shirin tashar talabijin ta channels na hantsi mai suna Sunrise Daily na yau Juma'a. Za a kirkiri askarawan lantarkin ne daga cikin jami'an hukumar tsaron farar hula ta civil defense, kuma ita za ta ɗauki gabarar yaƙi da satar kayan lantarki da ke yawan janyo ɗaukewar wuta a faɗin tarayyar ƙasar nan. Nasarar da askarawan yaƙi da haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba ta samu ce ta yi tasiri wajen yanke shawarar kafa irin ta a ɓangaren lantarkin. Nan ma gwamnonin yankin kudu maso yammacin Najeriya sun amince da kafa wata rundunar tsaron haɗin gwiwa da za ta rika sanya idanu akan matsalolin tsaro a yankin. A cikin wata sanarwar bayan taro da kungiyar gwamnatin ta yankin ta fitar bayan wani taro da ta gudanar a fadar gwamnatin jihar Lagos, ta ce matakin ya zama wajibi sakamakon rahotannin ɓullar kungiyar ISWAP da wasu kungiyoyin 'yan bindiga a yankin. A cikin watan Janairu ne dai gwamnan jihar Ojo Sheyi Makinde ya ce 'yan bindigar da ake fatattaka daga wasu yankunan arewacin kasar na kwalala zuwa wasu sassa na jihar sa, lamarin da ya sa masu ruwa da tsaki na yankin, ciki har da kungiyar cigaban Yarabawa ta Afenifere, suka rika kirayen daukar matakin dakile hakan. Kungiyar gwamnonin yankin ta ce bullar 'yan bindigar a yankin babbar barazana ce ga zaman lafiya da tsaron ilahirin yankin kudu maso yammacin Najeriya. Gwamnonin da sun kuma ce sabuwar rundunar za ta yi aiki da rundunar 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da tsaro a yankin. Shugaban kungiyar, wanda kuma shine gwamnan jihar Lagos, ya ce za a samar da sabuwar rundunar cikakkun kayan aiki na zamani, ciki har da jirage marasa matuka. Taron da ya samu halartar daukacin gwamnonin yankin kudu maso yammacin kasar. Nan kuma sarkwatar tsaron Najeriya DHQ ta kaddamar da aikin wanzar da zaman lafiya mai taken Operation Safe Corridor a shiyar arewa maso yammacin kasar nan a hukumance, inda aka kafa cibiyar a karamar hukumar Tsahen jihar Zamfara. Manufar shirin ita ce dakile matsalar rashin tsaro ta hanyar samar da tsarin sake tsugunarwa tare da shigar da tubabbin 'yan ta'adda da suka aje makamansu bisa raɗin kansu a cikin al'umma. A yayin bikin mika ginin da zai zamo sharkwatar aikin wanzar da zaman lafiyar a hukumance, gwamna Lawal Dauda ya jaddada aniyar gwamnatinsa ta tallafa hukumomin tsaro wajen yaƙi da laifuffuka. An tsara aikin wanzar da zaman lafiyar Operation Safe Corridor ne domin baiwa tsaffin masu tada kayar baya da 'yan bindiga damar komawa cikin al'umma. Nan kuma a cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kiyaye afkuwar hatsura ta jihar Kano Abdullahi Labaran ya fitar, ya ce wannan hatsari ya afku da a ranar Alhamis da daddare akan babbar gadar Muhammadu Buhari da ke unguwar Hotoro. Abdullahi Labaran ya ce lamarin ya faru ne sakamakon gudun da direban motar ke yi, lamarin da ya sa ta kwace masa a daidai gadar. Ya kara da cewa hatsarin ya ritsa da mutane 71 da motar ke dauke da su, a yayin da mutum 52 suka samu raunuka kuma mutum 23 suka mutu. Tuni dai aka kai waɗanda suka jikkatan zuwa asibitin Murtala da ke birnin Kano domin ba su kulawar da ta dace.
hatsarin manyan motoci akan titunan kasar na kara haifar da fargaba, inda a lokuta da dama idan motoci suka bade ake rasa rayuka da asarar dukiyoyi. Ko a farkon makon nan da wata babbar mota dauke da dabbobi ta fadi a jihar Niger, wato sai da wata babbar mota dauke da dabbobi ta fadi a jihar Niger da ke shiyar arewa maso tsakiyar Najeriya. Sirwa da dabino a nan wajen jiya misalin wajen karfe 11 na dare da yin wasu mintuna motan dabbobi ya fada nan wajen da mutane a kai da mashinan su haka sun fito za su tafi Lagos haka za su tafiya mota ya fadi. Waɗansu ya mutanen tun ajiya an cicciro su sun mutu, wasu kuma sun jikkata gaskiya sun yi raunuka, amma yanzu haka wasu suna asibiti. To anan kuma hukumar bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha ta Najeriya NESENI ta yaba wa Jami'ar Bayero ta Kano game da samar da filin da za a gina cibiyar samar da fasahohin zamani masu ɗorewa. Shugaban NESENI Khalil Suleiman Halilu, wanda ya bayyana hakan a yayin kafa harsashen ginin cibiyar a harabar Jami'ar Bayero da ke Kanan, ya ce idan aka kammala ta cibiyar za ta iya ɗaukar ɗalibai 2,000 a lokaci guda. Khalil Halilu ya ƙara da cewar ana sa ran a rika fitar da kayayyakin da ɗaliban cibiyar za su kera zuwa kasashen ƙetare domin nema wa Najeriya kuɗin shiga. A nasa jawabin, shugaban Jami'ar Bayero Farfesa Sagir Abbas ya ce ɗaliban cibiyar za su mai da hankali akan kirkirarriyar basira da ci gaba mai ɗorewa. To na farko dai muna godiya ga BUK da suka ba mu wannan fili da za mu yi wannan sabon makaranta ta Sustainable and Technology Institute, wanda ta samo wa dama wa matasa don su kirkiren da suke yi don samu su sayan da za su kai shi nan gaba inda su samu manufa mai amfani, wanda za su gyara kamar wanda a ce an yi su generator su sola da sauransu, wanda zai kai ga har ana kaiwa ga wasu kasashe ana sayarwa ana samun kuɗi a daloli. Muna kyautu da san wannan institute za ta ɗau kamar ɗalibai guda 2,000 kowane shekara, wanda kowanne zai fitar da wani abu da ya kirkira wanda kuma zai iya sayarwa duniya gaba ɗaya ta ci moriyarta. A cikin Bayero University Kano, makaranta ce da za take tattaro kimiyya da fasaha wanda suke bujirowa a wannan zamani, abin da ya shafi artificial intelligence, abin da ya shafi renewable energy, so abubuwa ne da za a amfana kwarai, kuma yara za su fi amfana da wannan makaranta da aka yi. A nan kuma hukumar dakile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce cutar zazzabin lasa ta kashe mutane 70 a farkon wannan shekara. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar a shafinta na X, ta ce mutum 1,552 ne ake sa ran sun kamu da cutar, a yayin da ta tabbatar da kamuwar mutane 358. Sanarwar da hukumar ta fitar, wanda ta kammala hadawa a ranar 2 ga watan Fabrairu da muke ciki, ta nuna cewa zuwa ranar hada rahoton jihohi 10 aka tabbatar da bullar cutar a fadin kananan hukumomi 58. Jihohin da aka fi samun mace-mace sakamakon cutar sun hada da Taraba, inda mutane 18 suka mutu, sai Ondo mai mutum 17, da Edo mai mutum 11, sai Bauchi da Ebonyi masu mutane 6 kowannensu, da Gombe mai mutum 5, sai Kogi mai mutane 4, da kuma jihohin Nasarawa da Plateau masu mutane 3 jimila. Rahoton na NCDC ya kuma nuna cewa jihohin Ondo da Edo da Bauchi ne ke da kaso 55 cikin 100 na waɗanda aka tabbatar suna ɗauke da cutar. Zazzabin lasa dai cuta ce da ake kamuwa da ita daga ma'amala da wasu dabbobi dangin beraye. A nan kuma dan majalisar dokokin Amurka Scott Perry ya bayyana cewa hukumar raya kasashe ta Amurka USAID ke samar da kudade ga kungiyoyin 'yan ta'adda, ciki kuwa har da Boko Haram. Perry ya yi wannan ikirari ne a yayin zaman sauraron rahoton kwamitin majalisar akan yadda hukumomin gwamnatin Amurka ke aiwatar da ayyuka da sarrafa kudade a jiya Alhamis. Zaman mai taken yaƙi da barna, kawar da annobar almundahana da zamba, ya mai da hankali na akan zargin barnatar da kudaden masu biyan haraji. Waye ke samun wani bangare na kudaden? Ko wani a nan ɗakin na ya kiyaye waɗannan sunaye? Saboda kudaden ku dala miliyan 697 a duk shekara, baya ga aika ƙarin kudade ga madarasas da ISIS da Al-Qaida da Boko Haram da ISIS Khorasan da sansanonin horas da 'yan ta'adda
waɗannan su ne abubuwan da take ɗaukar nauyi, kamar yadda Perry ya bayyana. Shafin yanar gizon kwamitin ya bayyana cewar zai yi aiki tare da ma'aikatar bin diddigin ayyukan hukumomin gwamnatin shugaba Trump domin magance barna da dakile almundahana, tare da gudanar da cikakken bincike akan yadda aka zambaci masu biyan haraji a Amurka. To nan kuma shirin namu zai ja birki albashi bayan mu daga takaitaccen hutu, za mu dora da karin wasu labaran, ku biyo mu. To sai dai kan sannan za ku ji cewa majalisar tarayyar Najeriya ta zartar da kasafin kuɗin bana na naira triliyan 54.99. ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci da tattalin arziki domin jin wannan ɗin da ma wasu. To madalla barkanmu da dawowa, kuna iya bibiyar mu adireshinmu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan waɗannan wayoyi na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumudumunsu a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riga aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke afkuwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sannan ku shafi kanta. Daga nan za ta buɗe muku wani jadawali, sai kuma ku bi ƙa'idojin da aka zayyano domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda majalisar dokokin kasar nan ta amince da kasafin kuɗin bana mafi girma sabanin yadda aka saba a watan Janairu zuwa Disamba a kowace shekara a baya. Kasafin ya kunshi ƙarin kuɗin shiga da shugaba Bola Tinubu ya bayyana samu a wasiƙu biyu da ya aike wa majalisar, inda ya daga kasafin daga naira triliyan 49.7 zuwa naira triliyan 54.99 bayan gabatar da kasafin kudin kasa tun cikin watan Disamba. Wasu na ganin haka ya saba yadda ake gabatar da kasafin kudin kasar nan kamar yadda yake tun a ranar 18 ga watan Disamba da shugaba Bola Tinubu ya bi kasafin naira triliyan 49.7. Majalisar take aiki tare da ma'aikatu da hukumomin gwamnati wajen daidaita kasafin da kuma yadda za a kashe kuɗi. Abin da ya ɗauki hankali shine a ranar 5 ga watan Fabrairu nan sai shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙara kasafin kuɗin daga naira triliyan 49.7 zuwa naira triliyan 54.2, inda ya bayyana ƙarin kuɗin shiga ga wasu manyan hukumomin gwamnati ke samu, inda ya mika gyaran kasafin ta wasu wasiƙu guda biyu daban-daban da ya aika wa majalisar dattawa da ta wakilai, waɗanda shugabannin majalisar ko kuma shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio ya karanta na majalisar dattawan, shi kuma kakakin majalisar wakilai Tajuddin Abbas ya karanta ta majalisar wakilai. A cewar shugaba Tinubu, ƙarin kuɗin da aka samu ya kai triliyan 1.4 daga hukumar tara haraji ta ƙasa FIRS da triliyan 1.2 daga hukumar kwastam ta Najeriya da kuma triliyan 1.8 daga wasu hukumomin gwamnati da suke samu, shine ya kawo jimlar kasafin ya zuwa naira triliyan 54.99. A nan kuma shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai kakaba harajin ramuwa akan abokan cinikayyar kasar a jiya Alhamis, inda ya bude sabbin fagagen daga a yakin kasuwancin da yake yi. Makonni uku masu mahimmanci mai yiwuwa su ne mafifita da aka taba gani, sai dai yau ce mafificiya. Martani akan harajin dawo da martabar Amurka, kamar yadda Trump ya wallafa a cikin manyan baki a shafinsa na sada zumunta na Truth Social Platform. Matakin zai daidaita yawan haraji akan kayan da Amurka ke shigowa da su daga ƙetare da wanda sauran ƙasashe suka ƙaƙabawa na ta kayan. Trump ya sanar da nau'ukan haraji akan manyan abokan cinikayyar Amurka tun bayan hawansa kan karagar mulki, inda ya ce hakan zai taimaka wajen kawo daidaito a kasuwanci, kuma a wasu lokutan yin amfani da barazana na taimakawa wajen samar da samun sauyin manufa. A hawa farashin kayan masarufi a Amurka na cikin mahimman batutuwan da suka mamaye zaben watan Nuwamba da ya baiwa Trump ɗin damar ɗarewa kan karagar mulki, kuma ɗan jam'iyyar Republican ɗin ya yi alkawarin gaggauta sauko da farashin. Sai dai masana tattalin arziki sun yi gargaɗin cewar akwai yiwuwar nau'ukan haraji akan kayayyakin da ake shigowa da su Amurka za su ƙara zabar da hauhawar farashin a maimakon rage ta.
su ma masu fashin baki sun yi jan kunne akan cewar harajin ramuwar gayya zai haifar da karin haraji akan sabbin kasuwanni masu tasowa irin su india da thailand. To nan kuma daga fannin labaran ƙetare, babban sakatare janar na majalisar ɗinkin duniya antonio guterres ya ce ana buƙatar dala biliyan 6 a wannan shekara kaɗai domin magance buƙatun miliyoyin mutane da yakin sudan ya ɗaiɗaita. A lokacin yake jawabi a babban taron bayar da tallafi da kasar haɗaɗɗiyar daular laraba ta goyi baya, mr guterres ya ce sudan na cikin halin buƙatar agaji da ba a taɓa ganin irin ta ba a nahiyar afirka. Taron da yana gudana ne a birnin addis ababa na kasar habasha tare da taron shekara-shekara na shugabannin kasashen kungiyar haɗin kan nahiyar afirka ta au. mr guterres ya kuma yi kira da a kawo ƙarshen shigar da makamai zuwa sudan, wanda ya ce hakan ne ke ƙara rura wutar rikici da ya ɗauki kusan shekaru 2 ana gwabzawa. Yana mai cewa dole ne a dakatar da shigar makamai. An sha zargin kasar haɗaɗɗiyar daular larabawa da marawa mayakan rsf, ɗaya daga cikin ɓangarorin da ke yaƙi da juna a kasar, ciki har da samar mata da makamai, zargin da kasar ta sha musantawa. yanzu kuma sai fannin wasanni, inda cristiano ronaldo ya sake kasancewa a kan gaba wajen karɓar albashi mafi tsoka daga cikin jerin shahararrun 'yan wasa na duniya, inda bayanai ke cewa a shekarar 2024 da ta gabata jimillar kudin da ya samu ya kai dala miliyan 260. Shafin wallafa labaran wasanni na Sportico ya ruwaito cewa babu mace ko guda daga cikin jerin 'yan wasa 100 da ke kan gaba wajen karɓar albashi. Rahoton ya kuma bayyana cewa waɗannan 'yan wasa 100 sun kasance daga bangaren wasan ƙwallon kafa da wasan ƙwallon golf da kuma wasan damben boxing, wanda jimlar kuɗin da suka samu a cikin shekarar da ta gabata ya kai dala biliyan 6 da miliyan 200, kuma daga cikin waɗannan kuɗi dala biliyan 4 da miliyan 800 na albashi da kyaututtukan da wasu ke samu ne, a yayin da sauran dala biliyan 1 da miliyan 400 ya bi bangaren talla. Kwantiragin da Ronaldo ya kula da kungiyar Al Nassr ta kasar Saudiya ta ba shi damar ci gaba da zama a kan gaba bayan komawarsa kungiyar kwallon kafa ta Saudi Pro League a cikin watan Disambar shekarar 2022. Shekarar da ta gabata dai ne tsohuwar 'yar wasa da ta taba lashe gasar tennis ta US Open, Coco Gauff, ita ce mace 'yar wasa da ke kan gaba wajen samun albashi da dala miliyan 30,400. A nan kuma dan wasan Sweden mai taka leda dan wasan Sweden Alexander Isak mai shekaru 24 na son komawa taka leda a Liverpool, in ji jaridar nan ta Team Talk. Manchester United na sanya idanu akan dan wasan gaba na Ingila mai taka leda a Ipswich Town Liam Delap mai shekaru 22, in ji Athletic. Duk da tarin 'yan wasan da suka ji raunuka, da alama Arsenal ba za ta ɗauko sabbin 'yan wasa ba, kasancewar akwai waɗanda za su maye gurbin waɗanda suka ji raunin, in ji Telegraph. Dan wasan Newcastle wato Isak, dan wasan gaba na Slovenia mai taka leda a RB Leipzig Benjamin Sesko mai shekaru 21 na daga cikin waɗanda kungiyar Arsenal ke shirin ɗaukar su a lokacin bazara, in ji Fabrizio Romano. Kungiyoyin Tottenham, Newcastle da Bournemouth na son dan wasan Brazil Igor Paixão mai shekaru 24 daga Feyenoord, in ji jaridar Sun. A ja dinnan dan wasan gaba na Brazil Vinicius Junior ya shaida wa Real Madrid kudin da dan wasan mai shekaru 24 yake bukata idan za a dauke shi sabon kwantiragi a club din La Liga, wanda hakan na zuwa ne bayan tayin fam miliyan 830 da Saudiya ta yi masa na kwantiragin shekaru 5, in ji AS Diario. Wadda hakan labaran suka kammala, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ni Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da zama cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.